ya ci abinci ya ban na ci, ya yi tofi a ruwa ban na sha. To dai gaskiya shine ma murabbina. Hidima ce nake wa Allah da manzon Allah wanda ran alkiyama zan dauki abina. Ban dauki wannan lamarin cewa a duniya ma Allah zai biya ni ba. A'a. Kawai na da cewa duk abin da zan Allah ta goma shin da zai mun yi marana alkiyama. Da dama sha'iran mu zaka kowa yana so ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba. To amma kullun in wanda muke tare da su ina iya ga musu cewa ka tsaya matakin da Allah ya ajiye ka. Daukaka ta Allah ce. A cire hasada, a cire riya, duk abin da za a yi don zatin Allah kuma mu samu haɗin kai a tsakanin Allah duk abin da muka sashi a gaba za mu cin masa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani da kuma dai wanda ba su sani ba, sunana Baffa Dogarai. Amma sunana na gaskiya Abdullahi Aminu ake kirana. Amma duniya ta fi sani na da Baffa Dogarai insha Allah. Haka Malam Baffa, an tsinci kai a cikin harkar yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shin ta ina ma aka fara yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam? Alhamdulillah. To ina ganin duk wanda zaka mai irin wannan tambayar ka ce ta ina ya fara sha'anin yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, akwai sababi kuma akwai dalili. Dai ba yin ka bane ko wayanka ko dabara ko zaka ganka a cikin al'amarin. To amma kamar da kai wannan tambayar magana ce ta makarantar Islamiyya. Daga nan aka fara, daga Islamiyya ana tafi tun ba a yi tsayawa da kafafuwa, to yanzu an kai jallin da zaka tsaya da kafarka ka rubuta abin ka rera duniya ta saurari me kake ga annabi. To za a iya tuna a wancan lokacin da ake Islamiyyar wace waka aka fara yi? To akan kaina ko kuma waƙoƙin da ake bada Islamiyyar a tun da ai bayani akan kanka, tun da kai ne akan ka muke magana yanzu. Waƙa gaskiya asalin waƙar ba ta bace ba. Akwai wani mawaƙin Hausa ana ce mai Sadi Sidi Sharifai. To gaskiya ina sauraron waƙoƙinsa sosai da sosai. To akwai wata waƙa da yayi to sai na iya bakin ƙoƙarin an ga na juya ta na mai da taiban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan waƙa da ce waƙa da na fara rubuta da hannuna. A tuno amshin? Zan iya tuna mana. Daidai ne. Waƙa ita ce abadan da'ima. Abadan da'iman ƙaunar ka mai maka zuciya tana ƙauna. Wannan shine amshin waƙa. To a wancan lokacin in an rubuta kasidar akan kai wani guri a tace ko ubangida ko marabbi haka wani abu makamancin haka? Ita kamar yadda na gama ai farkon fara alaman daga Islamiyya ne. Ka kuma na ce ba bayan fara yi da kaina ba. Akwai malamin da ke rubutawa ya ba mu sai mu rera. To lokacin da fara rubuta wannan kasida shi na fara kaiwa. Sai malam ga kasida na rubuta. Ya duba ya ga bai takan da babu wani kuskure ba matsala. Sai ce ai wannan waƙar ta yi. Buga ta zaka ga wani ce zan fara yin ta a makaranta tukuna. Daga nan kuma sai na je na buga waƙar na fitar da ita. Akwai taka tsantsan da ake yi na rubuta yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shin Malam Baffa yana bin wannan abubuwa? Gaskiya dai alhamdulillah, inda gaskiya ina ɗaya daga cikin sha'iran da za a ce in ma ban je wani wajen ba na je wani gurin, in ba a san na nan ba an san na nan. To amma dai wani ya ce irin nayi sabil da baka ko nayi irin su'ul adab wani zance mara da akan annabi, gaskiya dai kaf kasiduna. Wace ce bakan damiyar Malam Baffa? Akwai wata rana mai yawan hadari, waƙar da ne akan tashin alkiyama. Sai a rera mai sauraro saboda mu dan a ce Malam Baffan ne. Gaskiya ne. Akwai wata rana mai yawan hadari, ranar da za a nuna girman bashari annabi. Bismillahi Allah wa as-samadi, na fara da rabbana al-ahadi, sarkin nan da shi yayo mana madadi, shine Muhammad Rasulullahi al-muqtar mai kauda daga hatsari annabi ne. Haka ne. Ana cewa Baffa Dogarai ko wani shahararren sha'iri Malam Kabiru Ibrahim Dogarai, ya kuke da shi? To kusan gaskiya uba ne a gurina, da zai zama ne na unguwa ya hada. To amma bisa al'ada irin unguwarmu ba za ka gane ga dan gidan suwana ga dan gidan suwana ba. Mu duk da muka taso muna yara mun ta kannan iyayenmu ne ma uwa ɗaya uba ɗaya. To zama ne na unguwa ya hada. To amma duk inda zan je zan ce dan Dogarai baba ne a wurina, Kabiru Ibrahim Dogarai. Zan ce kanin mahaifiyata ne, duk inda ina alfahari da wannan. Karin waƙarka ko in ce kasidarka karin yakan zo irin nasa. To ai zamantakewa ce take sanya haka. Inda ina ɗaya daga cikin wanda na ɗan bishi majalisi amma ba da yawa ba. To amma kuma ka san yawan jin abu da sauraron abun kuma in kana tare da abu yana kasawa ɗabi'unka suna shi wannan abun. Sau tare in na yi kasida sai a dinga cewa ɗan Dogarai ne ya bani, ko a'a kasida ta ɗan Dogarai ce,
kuma kamancin haka ana cewa kasidan mu suna dan razambul tare sosai da sosai. Wace kasida za ka iya tuna wacce ta yi makamanci da irin kamar duniya kiyama? wacce ce ya ake ake duniya kiyama ba ai kamar Mahamudu ba, ya ubangiji salati gun wanda ba shi, cika makin shiga da fitarka wanda ka gaida shi, wanda ka bai ma dukkan mukamai sannan ka zo da shi, nan duniya kiyama ba ai kamar Mahamudu ba. haka to amma ita wannan kasidar tana kamanceceniya da shi ta Malam Kabiru Dogara, ya duba ma ita ne ko ya san zaka ko makamancin haka? Ya dai san wakar, amma magana ta Allah ce ma ya duba min gaskiya, saboda ba shi kansa bai da wannan isasshen lokacin da zaka je ka zauna da shi ma ya duba ma, bai da wannan lokacin akan kansa ma ba shi da shi. Amma kamar da na ga ma akwai malamai da kuma dai manyan mutane a unguwar mu, malamai ne bayan Allah kakan zuwa ka same su, wani abu ya sarke maka kace in na ce kaza akwai kuskure kuma a'a za su a dauki kaza ka cire kaza ka saka kaza a gurin. To bisa da'a irin wannan abin ana bi insha Allah sai ga an rabu da al'amuran lafiya. Me burin Malam Baffa Dogare akan harkar yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam? Gaskiya dai bani da buri illa gana tsaya akan al'amarin nan kuma na samu tsantseni. Ma'ana abin da nake nufi, da dama sha'iran mu zaka kowa yana so ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba. To amma kullum in wanda muke tare da su ina iya ga musu cewa ka tsaya matakin da Allah ya ajiye ka. Daukaka ta Allah ce, idan Allah ya ɗaukaka ka to karka wani ƙasa da kai hasada, wata ran ko da ɗaukaka ta ƙasa Allah zai ɗaukaka ka fiye da haka. Masu kuɗi a hannu ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa kar mu dinga zage musu muna shige musu, wannan shine martabar mu a wurin su. So da inda zaka je yanzu yanda za a ɗauki ɗan drama da muhimmanci ma, don Allah ga an ɗauki sha'irin Annabi da muhimmanci haka, so da mun riga mun zubar da al'amarin mu a ƙasa. Amma da ce za a tsaya matakin da ake kai, a yi da cewa Allah ake wa Annabi ake duk abin da kake nema manzo Allah zai maka, to in Allah da babu wani kalubale da fuskanta a rayuwa. Ana yawan cewa sha'irai masu yaban shugaba ba su da sana'a. Gaskiya ne. Wai iya yaban shugaban shine sana'a, kuma wani daga cikin sha'iran ya ce yabo ba sana'a bane. Gaskiya ne. Haka yake? Gaskiya ne. Amma kuma ka san kowa da irin fahimtarsa, amma magana a ce majority mafi yawa a ci sha'iri ba su da sana'a, gaskiya ba zan yarda da wannan ba. Akwai masu sana'a akwai marasa sana'a. Misali shi yaban da yaban wasu sun ɗauke shi sana'a ne? To ya dangane, ni gaskiya ba zan yi ce ma ko a'a ba. To shi Malam Baffa ya ɗauki yabo? Ni yabo kawai da'a ga Allah na ɗauke shi kawai. Hidima ce nake wa Allah da manzon Allah, wanda ran alƙiyama zan ɗauki abina. Ban ɗauki wanda lamarin cewa a duniya ma Allah zai biya ni ba. A'a, kawai na da cewa duk abin da zan Allah ta goma shin da zai mai ranar alkiyama. Abin da na samu daman iyana wani a duniya Allah ya riga ya kaga min shi. Sana'a ta kuma dinki ne. Kai shaida ne ka sani, sai dai ka ga wani. Na kusa shekara kusan 20 da wani abu ina dinki kuma har gobe. Yanzu wannan gidan na shigo tattauna da kayan dinki na ma na to. Zan wuce kuma shago in je nema arziki a gurin Allah. To bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aka yi wa kasida? Shehu Aliyu Harazimi. Na'am. Akwai bayan Allah nagari, bayan Allah managarta. Shehu Aliyu Harazimi na zauna a gidansa, na ci abinci, ya ci abinci ya ban na ci, ya yi tofi a ruwa ya ban na sha. To dai gaskiya shine ma murabbi na, to mama a mutum. To ne masa kasidu wanda ni ban san adadin su ba. Za a iya tuna kwaya ɗaya? Sosai ma kuwa. Sai mu rufe da ita ba. Sosai akwai kasidar da ne masa mu durƙusa mu sallama masa sarkina. Wannan kuma bayan rasuwarsa ne ma ne masa ita. Na'am. Ta mu durƙusa mu sallama masa sarkina, Harazimi baban su kawo gata na. Shi shewa aikin sai ta zuciyar bayi, ta tsaya cak gurin ubangijin bayi, yace a so da shugaban bayi, Harazimi baban su kawo gata na. Harazimi baya fushi muradina, sai an taɓo Allah ubangijin rana, kai masakar masaidi ya muradina, ina ya kai baban su kawo gata na. To muna godiya Malam Baffa, wace shawara za ka ba wa sha'irai 'yan uwanka matasa masu tasowa? Shawara da zan bada a cire hassada, a cire riya, duk abin da za a yi don zatin Allah, kuma mu samu haɗin kai a tsakanin Allah, duk abin da muka sashi a gaba za mu cin masa. Wanda ita ce shawara da zan bada.